gaban labari na 'yar gari, labarin 'yar gida da kuma bare. Kashi na biyu, kira nake kowa ya tsaya a matsayin shi. Girma da arziki ba ƙarya bane, duka daga Allah ne. Ya ɗauki angara, tafiyar da babu tsari ƙarshe da tunzura. Ita watan Disamba ko aya ce ta shekara, da na sani ko aikin na akwai jiran jira. Kuma maganin bari ba ta wuce kar a fara. Shi mai rabo na ci wata ran za ya kai gaci, kuma rabo na duka ne za ya rankwafa. Ba an so ba dole a zauna da kishiya. Ci gaba ni nake bayanin tokar ku sha'afa. Ƙaryar agola gadon wasu nan ya dukufa. Zancen da zan yi gada gane ni ba zan rufa. Mun zo da sole ya furta kun ji musu dafa. Har ko da yaushe shi mai shi baya harrafa. Sai dai mutan gari su kirahe shi kun ji fa. Sabanin hakan ya saba wa Mustafa. Kwanci tashi jariri za ya zama sarki. Amina ta biyo baya na tana zuba. Iku na ratayo jakata tuna da wuce gaba. Balla suna kwaranya a idanuwa duba. Dukan makota kowa ya marmatsu gaba. Wasu ma suna mani gwalo a gola zai gaba. Haɗi da bauta yau dai Allah ya raba. Lambu daban da bunga haka sun karanta ba. Shi zane babu alƙalami san ba zai yi ba. Ban san gurin da zan je ni a agaje ni ba. Daga nan na bar Amina walla suna zuba. Na samu innuwa na zauna a can gaba. Ciki na ta karkarwa faɗa ba zan yi ba. Ciki yana ta faman neman na sarrafa. Bakin da rabu ya tsara dole za ya ci. Daga nan na tashi na isa cikin tashar gari. Na ce ina ta neman aikin da za na yi. Kafin na samu aikin sayawa shegari. Sai ga manakatar da mai wanki cikin tashar gari. Kafin na fara bashi bayani na haujiri. Tunanan na faɗi ƙasa jiri ne makaddari. Mutumin tuni ya kai ni inuwa ina gani. Cewa nake a bani ruwa ko na kasari. Ya gane matsaloli na kunji adali. Ya tashi can ya kawo mana kwaki gari. Bayan na kurba na bitar doka lamari. Ma'ana na kwashe labarin gunsa na faɗi. Ya ce da ni ya aiki kama za ya bani shi. Wanki na mota mashin ya manni gimshiki. Na godiya ga Allah kuma na farin ciki. Maganar karatu ba wannan tun da ba kuɗi. A kwanci tashi na tara taro da ahusisi. Na tabbata kuɗin zai kai ni cikin gari na. Wahainiya da sannu take taka ta haiwa. Na zo gare shi na ce masa sannu mai gida. Roƙo nake gaban dama in wuce gida. In na bidin biso can gaba zan haye gada. Fata nake gaban damar kaji na faɗa. In ka je gida to ka gaida mai gida. Na kwashi kaya na hau motar gida. Tafiya muke a sannu hanyar na da gargada. Tafiyar gida tafiya ce ta kwana guda. Washe gari mun sauka karfe 6. Aski ya kawo bakin goshi nake faɗa. Karshen tika yau gani nan gida. Zancen da babu alkhairi kar ka ambata. Kalamu wahidi ba karya nake yi ba. Farko na tozani na yi da baba. Ya ce da ni ya ɗana duka ka bi ka zo ba. Ko kuma kayi jinya da ban sani ba. Na ce da shi ya abba ba zan ki na furta ba. Amma mu karasa a gida ba cikin tasha ba. Ya sa ni cikin mota ta gidan gaba. Bayan mun sauka hawaye suke zuba. Ya tambayan bayano kan ban dada su ba. Nan take ya kira ya aminin sa Garba. Da Garba ya shigo ya sa ni in maimaita. Ko Garba ma da yanci bayanin sai zurun. Da mai aro ga sa'i yayi sai ka ji. Garba a nan gurin shi ko ya hau kafafuwa. Yana ta zanzana ne ba wa a yafuwa. Har ma hawa ya fuska ta sake diga suwa. Shi ko mahaifina ya tsule da damuwa. Tamkar a ce fagen yaƙi ne ake kuwa. Ni kuma lamarin ya sa na yi daimuwa. Zancen ga yaɗe mauta ne na yi damuwa. Aiki ga mai shi mai ya rage kuwa. Magana ta rarraban aiki wanga sai uwa. Rana mai raban aiki kunga tarkuwa. Gata na modaran da ne ban musun hakan ba. Albarkacin kaza ka dangare ka shan ruwa. Sanin asalli ba karya ne ba ɗan uwa. Shi mai bida ya samu ya kare damuwa. Da she na rabba na mu kan mun ga kainuwa. Buri na baba albarka ta yi yaduwa. Ni dai ina ta kallo ina kara damuwa. Sai na yi tambayar baba na da gaggawa. Cin mai ya sanya kowa ne yin shakuwa. Duka mai shan uwa ko zai so ya sha ruwa. Ma'ana a bani amsar da zan yi gamsuwa. Rashin sani ashe ya zarce dare duhu. Ashe uba na Aminatu kunjiya. Duka ma rufin asirin nasa da tutiya. Baba na ne salar samu nasa kunjiya. Kaya na masarufin duka babu tankiya. Baba na ne yake tura masa bai daya. In ya siyar kaɗan da kaɗan
ka tambaya yaya ake a tura kayan zuwa gashi mai saurare daure kar da ka gaji zanyo ta uku mako mai zuwa gaji Allah ya haɗa mu da alkhairinsa amin